Tsohuwar jaruma a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood kuma tsohuwar mata a wajen Sani Musa Danja, jaruma Mansura Isa ta sa an kulle wasu matasa guda biyu. Mansura Isan dai ta sa an kama matasan ne guda biyu saboda zargin da take musu na amfani da sunan yarinyarta Iman Sani Musa Danja a dandalin sada zumunta na Facebook da kuma na Instagram, inda take zargin suna ɓata ma yarinyar nata suna. Mujallar fim ta ruwaito cewa ana ci gaba da bincike domin a kamo ƙarin wani mutum ɗaya wanda ake zargi. A ranar Juma'a da ta gabata ne aka gabatar da matasan a gaban kotu domin a ɗauki matakin da ya dace a kansu. A zaman shari'an, alƙalin ya ɗaga shari'an zuwa ranar Monday mai zuwa, inda ya tura matasan zuwa gidan yari. A tattaunawar da mujallar fim ta yi da jaruma Mansura Isa ta bayyana cewa sun daɗe suna bin yaran nan suna roƙonsu Allah da Annabi akan su goge account ɗin nan, saboda ba sa jin daɗin abin da matasan nan suke yaɗawa da sunan yarinyarsu suna ɓata mata suna a wajen jama'a. Jaruman ta ci gaba da cewa yarinyarsu Iman bata ma taɓa yin social media ba, amma in kai sacin a shafin Facebook za ga sunan Iman Sani Danja da wasu matasa su buɗe da yawa. Bayan mun roƙe su da su kulle account ɗin sun ƙi, suna kaman bayan da zamu yi da su. Hakan ya sa muka kai ƙaransu wajen DSS, inda hukuma ta yi bincike a kansu ta kamo su. Jaruma Mansura Isa ta ba da labarin wani abu da ya faru da ita akan irin ɓata mata sunan da ake a shafin Facebook, inda ta bayyana cewa yanzu ko shekaran jiya ina cikin jirgi wani ya tare ni yana cewa surutun da nake yi ya yi yawa a Facebook, ya kamata ki daina. Da ta bayyana cewa wallahi sai da na ji kamar na yi kuka, saboda na kasa gamsar da shi cewa ba ni bane, domin hotunan da yake gani nawa ne. Buɗe account dai da sunan celebrity a dandalin sada zumunta ya zama ruwan dare, inda wasu suke buɗe account ɗin da sunan celebrity suna roƙon al'umma kuɗi. To Allah kyauta.